Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Sunana Ado Isa Gwanja kamar yadda kuka sani. Akun mai bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau magana a yau da magana. To ni ra'ayi na ɗaya ne. Har yanzu tafiya ake. Ni ban gano matsala a riga ɗaya ba. Rashin matsalar riga ɗaya kuma shine tunda tafiya ake yi abu ya zama kamar series har yanzu ba a tsaya ba. To ban ga aibin kaya ɗaya ba, kawai aibu ɗaya ne ni dai da har yanzu ana tafiya ba a yi dare ba. Ita rana tana nuna abu uku, tana nuna safiya in ta ɗan waye, sannan tana nuna rana tsaka, tana kuma nuna yamma idan ta taho limshewa, amma ba ta nuna dare. A wannan tafiyar lallai ilalla dole sai mun ganka fa da daddare kana tafiya. Sannan maganar yin waka babu riga a ciki da aka yi magana, wannan ai ba cewa aka dole lallai ilalla sai ka saka riga ba. Ba a ce dole sai ka saka a cikin waka ba, saboda waka ba bahaushiya ba ce, waka yaren duniya ce. So saboda haka shi kuma music ba wai cewa aka dole lallai ilalla sai ka yi abin da wasu mutane kaɗan za su ji daɗi ba, abu ne kake na mutane miliyoyi za su ji daɗi. To saboda haka in bai yi wa mutum ɗaya ba zai wa mutum dubu. A cikin jerinsu wanda ya fi burge ni ko kuma waɗanda suka fi burge ni, sakamakon ɗa na kowa ne na almajiri. Na ji daɗinsa sosai saboda an tuna wa mutane abin da yake musu kaikayi, an sosa musu. Na biyu kuma na fyaɗe na mata ba. Magana na ke akan fyaɗe, wani katin ba za a biyar ka ya fyaɗe, kana ji kana gani amma kana tsoron fade. Ni kan ba na so a taɓa mace. Akun mai bakin magana a yau ma na zo zan yi magana a yau magana a yau da magana.